Kai, suwaye suke kiranka Alhaji Rufa'i Kano? Action. Suna can gurin can da hakan nan. Ahmad. Aliyu. Wayannan ba 'yan matan mu ne ba gurin su? Bindiga. Sauke bindiga ka san da take. To mu je mana ko ya mu yanka. Ta ƙasa. Ku dakata. Ba sai an yi haka ba. Wayannan ƙananan yara ne. Mun fi ƙarfin mai ja in ja da su. Ta tabbata ku kuke sace mana 'yan mata. To, wannan ta bayan ku ina kuka same ta? Jamilu yi magana da Allah. Ai yi magana ce ga haka. Dan girma. Action. Ina kuka samo wannan yarinyar ta bayan ku? Ta tabbata ku ne kuke sace mana 'yan mata. Kamar yadda ku ma kuka zo garinmu kuka tafi mana da 'yan mata guda biyu ko? Ko ka manta? Wani. Marayi ne fa. Ke kin san su ne? Eh na san su, su 'yan garin mu ne. Ha? To kuma kun san su ne wai? Eh mun san su. In ku haka ne gaskiya ya kamata ya abun hankali. Bai kamata suna ɗebe mana 'yan mata suna shigar da su can mu ma muna ɗeba muna kasu nan ba. So, action. Ke kin san su ne? Eh na san su. Kin san su? Na san su. Kuma yanzu ku san su ne? Dan tsiya, Allah ya isa. Action. Ke kin san su ne? Eh na san su. Kin san su? Na san su. Su 'yan garin sarkin Jaruma ne, makwabtan mu. God. Su 'yan garin sarki Nobi. Ke kin san su ne? Eh na san su. Kin san su? Na san su. Su Jaruma ne. Sorry ya bulbali. Hold down. Su 'yan garin sarki Jaruma ne, makwabtan mu. Ko kuma yanzu Mun san su. kai to dakata. Yaya. Ina ganin bai kamata ya a cikin duhu ba. Su da sauransu dai kawai. Ku haɗa ta. Jeki. Ki je ka. Ku kuma ku turo mana 'yan matan mu. Eh.